wato ainihin ku suburbuɗe mana subscribe. Sai dai kuma babu yadda zai yi ya iya kaiwa wannan tagar, dole sai da taimakon Barsat. Insam ya miƙe tsaye, ya kama kai kawo, yana takun da bai wuce 3 ba, saboda ƙanƙantar ɗakin, daga can sai ya koma ya zauna, ya fuskanci Barsat ya ce, idan za ka bani haɗin kai, ba za mu kwana a ɗakin nan ba. Sa'ad da Barsat ya ji wannan batu, sai ya ƙyaƙyace da dariyar mugunta ya ce, amma dai ka taɓa samun taɓin hankali ko? Ta yaya za mu iya fita daga cikin wannan ɗakin? Ina mai tabbatar maka da cewa ko giwaye biyu aka kulle a cikin ɗakin nan ba za su iya ɓalla ƙofa ko tagar baballanta namu? Insam ya gyaɗa kai ya ce, ni dai kawai ka yi abin da na ci, za ka sha mamaki. Har Barsat ya yi nufin ya ƙi, sai wata zuciyar ta ce da shi, so ka ƙure ƙaryarsa mana, ka gani, ai ko tsafi yake yi, bai isa ya iya yin komai ba tun da babu mai iya tagasa tsafi a gidan nan muddin gadara suna nan. Gama ya ayyana hakan a zuciyarsa kenan Barsat ya dubi Insam ya ce, me kake so na yi maka? Insam ya ce, so nake na hau kan wuyanka, ka ɗaga ni sama hannuna ya kai kan waccan tagar. In dai hannayena suka kai kanta, zan iya zara roduna jikinta mafici. Ko da jin wannan batu, sai Barsat ya ce, idan har ka iya zare wayancan rodunan guda 9, daga yau zan sauka daga kan matsayina na shugaban bursunonin gidan nan na baka. Insam ya yi murmushi ya ce, aiko kujerarka ta zama tawa. Gama faɗin hakan ke da wuya, sai Barsat ya tsuguna bisa gwiwoyin shi, kuma Insam sai ya hau kan wuyansa ya zauna. Barsat ya miƙe tsaye da shi tamkar ƙaramin yaro ya ɗauka. Insam ya sa hannayensa guda biyu a kan roduna guda biyu, waɗanda kowannensu ya kai tsintsiyar hannun Insam. Kawai sai Insam ya fara ƙoƙarin jijjigo rodunan biyun. Nan take ƙwanjinsa ya kumbura, jijiyoyin jikinsa suka kumbura, fuskarsa ta ringa taɓewa, ya ringa ciza leɓa. Ba zato ba tsammani, sai Barsat ya ga gini ya fara tsagewa. A hankali sai gashi rodunan guda biyu sun fara zarowa daga cikin ginin. Ƙarar tsagewar ginin ne ya kai kunnen wasu dakaru da ke can nesa kaɗan. Su biyu sai suka dirfafo inda ƙofar ɗakin take domin su ga abin da ke motsi. Iyun wani bursuna a can baya ne ya ɗage hankalinsu, suka nufi can ɗin, inda suka jiyo iyun. Damar da Insam ya samu kenan, ya zare rodunan guda biyu. Kawai sai ya sake kama wa'yansu rodunan biyu ya ci gaba da zaro su. Nan da nan ya haɗa zufa sosai, cikin daƙiƙu kaɗan ya gama zare su, ma kawai sai ya yunƙura zai zura kansa cikin tagar ya fice daga ɗakin. Amma sai Barsat ya yi cirab ya riƙo ƙafafunsa ya ce, kai ka hau kan wuyana ka samu damar fita, ni kuma kan wuyan wa zan hau? Insam ya ce, ai dole na miƙo maka hannuna ka kama na janyo ka, ka fita ko don saboda ka cika alƙawarin da ka ɗaukar mini na bani shugabanci. Barsat ya ce, haka ne, kuma ni bana karya alƙawari, amma ka sani cewa dokar da muka karya yanzu hukuncin kisa ne a kanmu. Ya za mu iya ceton kanmu? Fita daga cikin wannan ɗaki ya fi tsiran mu ya daga kurkukun gaba ɗaya. Ka nuna mini hanyar da za mu bi ta kai mu inda rariyar gidan nan take mai fitar da ruwa waje. Gama faɗin hakan ke da wuya, sai Insam ya zo da ƙafafunsa cikin tagar, sannan ya miƙo Barsat hannunsa ya kama, kawai sai ya ɗago Barsat tamkar ƙaramin yaro ya janyo shi. Barsat ya cafo saman tagar da hannayensa biyu, a lokacin da tuni Insam ya fita waje, ya duro ƙasa bisa ƙafafunsa. Cikin hanzari shi ma Barsat ya fice ta cikin tagar ya dira waje. Yana dira ya wuce gaban Insam da gudu, ya nufi wani ɓangare daban na gidan. Ai kuwa sai shi ma Insam ya rufa masa baya. Suka ringa falfala wani masifaffen gudu wanda inda mutum na tsaye a wajen, in suka zo gifta shi, hucin iskar gudun sai ta kai shi ƙasa. Ko da dakaru suka hango Barsat da Insam a guje sun nufi wannan ɓangare na gidan, sai suka biyo su a ƙasa aka kasa tsere. Dakarun da ke can gabansu kuwa suna hango su, suka zare takobba suka ruga a kansu. Ya zama da cewa ana neman a sa su Barsat a tsakiya, a yi musu rubdugu. Ko da su Insam suka fuskanci haka, sai suka ringa banke dakaru ta gaba ta baya. Wata irin tafiyar yaji suke ringa yi da dakaru, tamkar ana sassaɓe a gona. Duk da cewa dakarun na riƙe da makamai a hannunsu, sai ya zama da cewa na banza, domin bazar da su suke yi
tamkar ana karkaɗo busassun ganyayyaki a ƙasa daga kan bishiya. A daidai wannan lokacin ne suka ji an fara busa wani ƙaho mai ƙarar tsiya. Shi dai wannan ƙaho in dai ka ji shi an busa shi a wannan kurkuku tabbas babu zaman lafiya, kuma alama ce ta cewar akwai wani bursuna da ke ƙoƙarin guduwa. Shugaban dakaru Gadaras na kwance a cikin ɗakinsa na barci tare da matarsa Ilela. Sai kawai ya ji ƙarar wannan ƙaho, nan take ya miƙe zumbur yana mai tura Ilela daga ƙirjinsa. Hakan ne ya sa ita ma ta farka daga barcin ta dube shi cikin alamun damuwa, a lokacin da tuni ya sauko daga kan gadon ya fara sa kayansa. Ta ce, wane mai rabon mutuwar kuma yake ƙoƙarin guduwa daga gidan wannan kurkuku a wannan daren? Gadaras ya ce, ni ma abin da ke ban mamaki kenan. Mutum biyu ne kacal daga cikin bursunoni za su iya guduwa daga wannan kurkuku, wato Insan da Barsat, kuma suna kulle a cikin ɗakin horo. Babu yadda za a su iya fita, bari ya su yi ƙoƙarin guduwa. Bari dai na je na gane wa idanuwana. Ilela na jin haka sai ita ma ta yi wuf, ta miƙe tsaye, ta fara sa kayanta, ta ce, aiko ni ma ina son na ga kowaye wannan mai tsautsayin wanda ya gaji da rayuwarsa ta duniya. Shi dai Gadaras ko kallonta bai yi ba, sai ya ci gaba da shiri, ya ɗebi dukkanin makamansa, ya ci gaba da tafiya, sannan ya fice daga cikin ɗakin. Nan da nan ita ma Ilela ta sa tufafinta da takalminta, ko da ta nufi ƙofar fita daga ɗakin sai ta ga layar tsafin mijin nata a aje akan tebur. Al'amarin da ya matuƙar bata mamaki kenan, ta tsaya cak tana kallon layar tana tunani da wasu wasi. Ita dai Ilela a saninta daga Daras dare da rana baya rabo da wannan laya, face sai idan zai kwanta barci da daddare sannan yake cire ta. Ko da ya kwanta bacci da ita, to da alfijir ya keto yake ɗaukar wannan layan daga kan wannan teburin ya sa ta. Ko sau ɗaya a tsawon shekaru 2 da ta aure shi, ba ta taɓa ganin ya mance da wannan laya ba sai yau. Lalle akwai ayar tambaya a cikin wannan al'amari. Gama ayyana hakan ke da wuya, sai Ilela ta yi sauri ta fice daga cikin ɗakin, ta janyo ƙofa ta rufe da maƙulli, sannan ta falfala da gudu zuwa cikin kurkuku. Duk faɗin cikin wannan kurkuku Ilela ce kaɗai ƴa mace, wacce babu wani bursuna da ya isa ya mata kyakkyawan kallo saboda tsananin tsoron mijinta da ake ji. Ilela ta kasance kyakkyawar mace a barkwatance, amma shekarunta za su kai 32 zuwa da 3. Ba komai ne ya sa Gadaras ya aure Ilela ba face kyawunta da kuma jarumtakarta, domin ta kasance mace mai kamar maza, sannan matsalarsu iri ɗaya ce a rayuwa. Gadaras ya haɗu da Ilela ne a can wani kurkuku na birnin Misira a lokacin da shine shugaban dakaru masu tsaron kurkuku, wanda ya kasance na mata ne zalla. A tarihin wannan kurkuku na birnin Misira, wanda aka gina shi sama da shekaru 100 da ɗoriya baya, ba a taɓa samun bursuna da ta samu damar guduwa daga cikinsa ba sai Ilela, kuma sau 2 tana guduwa da ƙyar da sai ɗan goshi Gadaras ke iya bin bayanta ya kamo ta ya dawo da ita, amma sai bayan sun yi mugun artabu ya sha bakar wahala, domin sai sun yi wa juna rauni saboda ƙarfin dantsanta da sadaukantarta da Allah ya bata. Kawai da ƙarfin sihiri ne kaɗai yake iya samun lagwanta har ya samu nasarar kama ta. Ba wani laifi Ilela ta yi ba face shiga gidan sarkin Misira domin ta ɗauki fansar mutuwar mahaifinta wanda ya kasance bafadan sarki. Sai da ta samu nasarar shiga har cikin turakar sarki, amma da yake yana da ƙarfin sihiri ba ta iya ganin shi ba, alhalin gashi a kwance akan gado yana sharar bacci. Nan fa ta kama dube-dube cikin turakar, ashe wa'in su kuyangu da ke kwance a ƙasa masu taya sarki barci ba barci suke ba, sun ji motsin shigowarta har sai da ta tsallake su ta nausa cikin turakar sarkin. Sannan ɗaya daga cikinsu ta miƙe tsaye cikin sanda, ta je ta ɗauki wata gudumar katako ta doka akan wani faifan ƙarfe. Nan take ƙarar faifan ta cika gidan sarauta gaba ɗaya, nan da nan sai ga dakaru da yawa ta ko'ina suna bullowa a guje riƙe da makamai. Kafin Ilela ta ankara tuni dakaru sama da guda 40 sun kewaye ta a tsakiyar turakar sarkin. Ƙarar faifan ƙarfen ne ya tashi sarki Marhat daga barci. Ko da ya miƙe tsaye ya ga baƙuwar mace
a tsakiyar turakarsa ga dakaru sun kewaye ta yi shigar yaƙi, sai ya ƙura mata idanu da kyau, ya ga bai santa ba, bai taɓa ganin ta ba a birninsa gaba ɗaya, har dakaru sun yunƙura za su afka mata, sai sarki Marhat ya daka masa tsawa, suka ja da baya, sannan ya sauko daga kan gadonsa ya dube ta cikin murmushi ya ce, Ke ’yan mata, wace ce ke, kuma wanda ganganci ne ya kawo ki har cikin turakata, domin ki yi min sata. Ko da jin wannan batu, sai Ilela ta murtuke fuska, ta dubi sarki Marhat cikin harara mai nuna tsananin ƙiyayya ta ce, Inda sata na zo yi maka, da ba nan zan zo ba, turakar ka zan je ta baitul mali, zan je inda lu'lu'unka yake ɓoye da dinari, zuwa ne na ɗauranka. Da jin wannan batu, sai sarki Marhat ya dubi dakarunsa da dukkanin hadiman da ke wajen, ya ƙyaƙyace da dariyar mugunta, sannan ya dubi Ilela ya ce, Laifin mene miki kuma, ’yan mata kike son ki sheƙe ni? Ilela ta ce, Ka kashe mutum ɗaya wanda shi kaɗai ya rage mini a duniya, bar dai Amzat, ni ’yarsa ce, don haka yau dole ne takobina ta sha jininka. Sarki Murad na jin wannan batu, sai ya sake ƙura mata idanu da kyau, kuma ya bushe da dariyar mugunta a karo na biyu. Ya ce, Tabbas ni ne na kashe mahaifinki, ba don komai ba, sai saboda shi ne kaɗai ya san sirrina da dukiyata, da kuma sirrin tsaron rayuwata. Ina tsoron kada wata rana ya ci amanata, ya haɗa baki da wasu, a raba ni da rayuwata da kuma dukiyata. Dama na samu labarin cewa yana da ‘ya guda ɗaya, wacce tun tana shekaru 7 ya ɗauke ta daga cikin wannan birnin Misira, ya kai ta can birnin Askandariya, wajen wani gawurtaccen mayaƙi, ana ba ta horo na jarumta. Babu irin yadda ban yi ba don na neme ki da ke da mayaƙin da yake baki horo. Akwai wani littafi wanda ke ɗauke da sirrina, da inda na ɓoye dukiyata, da kuma inda sihirin tsaro na rayuwata yake a hannun mahaifinki, har na kashe shi ban san inda littafin yake ba, kuma bincike ya tabbatar mini da cewa ke ma baya hannunki, sai dai babu mamaki kin san inda yake. Kina da zaɓi guda biyu. Zaɓi na farko shine, ki sanar min inda wannan littafin yake, zan baki dukiyar, da har ki mutu ba za ki iya ƙarar da ita ba, amma za ki bar mini ƙasata, ko kuma na yanke miki hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan yari. Lokacin da Ilela ta ji wannan batu na sarki Marat, ta ƙara fusata ainun ta ce, Kai tsohon azzalimi kuma butulu, na san irin bautar da mahaifina ya yi maka, kuma a duk matsayin da ka kai a yanzu shi ne sanadi. Domin ya bani labarin komai abin da ba zan iya tunowa ba, kawai shi ne inda wannan littafin yake, na sirrinka, saboda ina yarinya ƙarama a lokacin da ya bani labarin komai. Ni dai kawai babu sulhu a tsakanin ni da kai, kaifin takobi ce kaɗai za ta shiga tsakaninmu. Kafin sarki Marat ya buɗe baki, ya ƙara faɗin wani abu, tuni Ilela ta afka dakarun da ke kewaye da ita, ta hausa da sara da suka, cikin gagarumin jarumtaka da kuma zafin nama. Kafin cikar daƙiƙa 180 ta zubar da su a ƙasa, wasu a mace wasu a galabaice cikin jini. Nan take sarki Marat ya kama yi mata tafi, sannan ya dube ta. Tabbas kin cika jaruma, sai dai mahaifinki ya yi kuskure, da bai samo miki sihirin tsafin da za ki iya tunkara ta ba. Ilela ta daka masa tsawa ta ce, Ni ban yarda da tsafi ba, don haka tsafin naka bai isa ya kare ka daga sharrin takobina ba. Tana gama faɗar hakan, ta nufi sarki Marat gadan-gadan, tana mai ɗaga takobinta sama don ta sare shi, amma sai ya nuna ta da ɗan yatsansa na hagu. Take ta tsaya cak, ƙasa ta riƙe ta, ko motsa gaba ba ta iya yi. Nan fa ta yunƙura iya ƙarfinta, amma ta ji ta kasa yin ko taku ɗaya. Sarki Marat ya sake ɗaga hannunsa sama, sai takobin hannunta ta dawo hannunsa, sannan ya dube ta ya bushe da dariya. Idan ina son na kashe ki, yanzu zan fille miki kai. To amma ba zan kashe ki ba, saboda babu mamaki na gaba. A dalilinki, na gano inda littafin sirri na yake. Zan kai ki kurkuku, na ajiye ki. Idan duk ranar da kika tuno inda littafin yake, zan cika miki alƙawarin da na ɗaukar miki, na baki dukiya mai yawa, sannan ki bar min ƙasata. Yana gama faɗin haka sai ya tafa hannayensa guda biyu, nan take wasu dakaru 40 na musamman masu matuƙar girma da kwarjini suka shigo cikin tadakar ɗauke da sarƙoƙi, suka ɗaure hannayen Ilela da ƙafafuwanta suka fice da ita. A cikin wannan dare aka kai Ilela cikin kurkuku
mata a birnin na Misira. Kuma wa'yannan dakaru guda 40 na musamman masu matuƙar girma da kwarjini ne suka kai ta a cikin keken doki. Shi dai wannan kurkuku an gina shi ne a tsakiyar wani daji wanda ake kira Lamras, kuma a cikin ƙarƙashin ƙasa aka gina shi. Kafin mutum ya isa ƙofar farko ta shigarsa, sai ya taka matattakala guda 1,300. Duk abin da ake amfani da shi a cikin wannan kurkuku na kwana 30 ne cif, kuma in ban da sadauki ga daras da amintattun dakarun tsaro guda 40, babu wanda yake da ikon shige da fice a cikin wannan kurkuku face da izinin Sarki Marhat. Bursunonin da ke cikin wannan kurkuku guda 6,300, dakaru mata masu tsaronsu guda 3,000 ne, sai kuma dakaru maza guda 2,000. Ba a ganin rana a cikin wannan kurkuku sakamakon yana ƙarƙashin ƙasa. Amma ko allura ce ta faɗi sai an ganta saboda irin manyan fitulun da ke cikinsa masu matuƙar haske. Abincin da aka bai wa bursunoni a cikin wannan kurkuku mai daraja da inganci, kuma ba a yanke musu hukuncin ɗaurin rai da rai. Mafi yawan bursunonin da ake kawowa suna da amfani ga Sarki Marhat, idan haka ba so ake a kashe su ba, an kawo su ne domin a yi musu hukuncin wani laifi da suka aikata, ko kuma a matsa su faɗi wani abu ko wani sirri da ake so su a sani, ko a yi amfani da su wajen cimma manufar nasara a yaƙi ko kasuwanci ko siyasar duniya. Bursunoni suna samun komai na jin daɗin duniya a cikin wannan kurkuku, kuma ba a barin su cutar da junansu. Da zarar an ga sun fara rikici ko faɗa sai a yi sauri a raba su, idan ma a ɗaki guda suke sai a raba musu makwanci don kada wata ta shammaci abokiyar faɗanta ta cutar da ita. Duk wannan bai hana hukunta bursunonin ba, idan kuma bursuna ya karya dokar guda ɗaya ta gidan nan, ko wata bursuna ta yi wa ‘yar uwarta rauni, za a sa ta cikin matsatsen ɗaki wanda ko kwanciya ba za ta iya yi ba, kuma ba shiga ba fita har tsawon kwana 30, sannan duk lalura da ta kama ta a cikin ɗakin za ta yi, kuma kullum sau ɗaya kacal za a ba ta abinci da ruwa. Wannan dalilin ne yasa bursunonin suke matuƙar kiyayewa wajen yin mugun faɗa, saboda sun san irin azabar da za a yi musu. Idan kuma bursuna ta kashe ‘yar uwarta bursuna, ko da bisa tsautsayi ne, to fa sai ta shafe wata 3 cir a cikin wannan ƙuntataccen ɗakin, wanda sannan a fito da ita a kai ta wani ɗaki daban wanda ake kira iwon kabanza. Shi da wannan ɗaki iwon kabanza ba shi da rufin sama, keji ne na ƙarafa masu kaurin gaske, babu batun wanka ko wanki, kuma a wajen zaki kawar duk buƙatarki. Tsananin wari da ɗoyi da zarni ma ya ishi mutum masifa, saboda dauɗar jiki da ta tufafi, kwarkwata da ƙudan cizo ya ishi bursuna bala'i. Abin takaici ma shine sai ka iske sama da mata 40 a cikin wannan ɗaki na iwon kabanza, kuma in dai aka sa bursuna a cikinta, sai ta shafe wata 6 cur a cikin sa, sannan za a fito da ita a yanke mata sabon horo, aikin wahala na tsawon shekara 3 cif, kullum ba fashi. Bisa wannan dalili ne bursunoni ba sa yarda su aikata laifin kisan kai, musamman saboda duk wadda ta shiga ɗakin iwon kabanza ba ta fitowa lafiya sai da ɗauke da cuta. Haka za ka gansu sun rame sosai babu kyan gani, wasu ma sai an daɗe ana jinyar su, ana ba su magani da kulawa a cikin kurkukun, sannan za su warke kuma su ci gaba da karɓar horonsu na aikin wahala. Wasu ma idan suka kamu da cutar, ita ce take sanadiyar ajalinsu. A ranar da aka kawo Jaruma Ela cikin wannan kurkuku, wanda aka yi wa laƙabi da mugun gida, tana ɗaure tamau cikin sarƙoƙi hannu da ƙafa, sai ta ga an shige da ita cikin wannan gidan, ana ta kutsawa da ita, sai da aka buɗe ƙofofi guda 11, sannan aka iso da ita wani babban fili inda ɗakunan bursunoni yake. A can gefe ɗaya kuma wani rukuni ne daban inda ɗakunan dakaru maza da mata suke, kuma akwai ɓangare dakaru mata, amma waɗannan dakaru gidaje aka yi musu isassu a wadace
babu takura, wasu ma daga cikinsu maza da mata akwai auratayya a tsakaninsu. Kuma suna rayuwa tare da 'ya'yansu, akwai wani ɓangare na kasuwarsu da kuma inda ake koyar da 'ya'yansu jarumtaka da iya yaƙi domin idan suka girma su samu aiki irin na iyayensu. Abin da zai ba mutum mamaki shine yadda sarkin Misira ya ɗauki wannan kurkuku da muhimmanci matuƙa, ya zama na cewa ana kashe maƙudan kuɗaɗe a cikinsa, domin hatta albashin da ake biyan dakarun gidan mai tsoka ne, kuma idan ka tsufa kana aiki a gidan ba za a sallame ka ba, kuma za a ci gaba da biyan ka rabin albashinka har zuwa ƙarshen rayuwarka. Idan ma ka mutu baka da babban ɗa wanda zai gaji aikinka, to za a ci gaba da biyan iyalanka albashinka. Abinci da abin sha kuma kyauta ne, baya ɗaya daga cikin albashinsu. Hakan ne yasa dakarun birnin Misira suke matuƙar kwaɗayin a kai su aiki cikin kurkukun mugun gida. Lokacin da aka iso wannan babban fili inda ɗakunan bursunoni yake, sai aka tsaya cak. Kawai sai Ilaila ta ga dakarun mata su huɗu sun zo sun karɓe ta daga hannun dakaru maza. Nan take suka kwance sarƙoƙin da ke jikinta, sannan suka tafi da ita zuwa wata ƙofa. Masu gadin ƙofar suka buɗe, aka wuce da ita ciki. Da shigarsu sai ta ga ashe wani rukuni ne na wasu ɗakunan bursunoni, dama da hagu birjit kamar ba su da adadi, kuma a cikin kowane ɗaki guda akwai bursunoni biyu ne kacal a ciki. Akwai gadaje guda biyu a kowane ɗaki ɗauke da shimfiɗu masu taushi da tudu, kuma akwai ɗan ƙaramin makewayi wanda aka rufe shi da labule. Wajen da ake tsuguno kuwa a cikin makewayin kamar kujera yake, kuma ba hayar tafiya take cikin wani dogon bututu wanda ya kai har cikin wata cibiyar ruwan kogi. Kafin a wuce farkon ɗakunan wannan rukuni, akwai wani ɗaki guda ɗaya na musamman wanda an yi shi ne domin shugaban dakaru mata. Kujera biyu ne jal a tebura guda a cikin wannan ɗaki. Nan take aka shigo da Ilaila cikin wannan ɗaki, inda ta yi arba da wata shirgegiyar mace zaune akan kujera, ta ƙura mata idanu tana murmushi. Akwai tuffa a hannunta gami da wata 'yar ƙaramar wuƙa, tana yanka tuffar tana ci, kuma ga ruwan inabi a cikin tambulan da kofin ƙarfe a kan teburin. Kawai sai aka zaunar da Ilaila bisa kujera da ke fuskantar shugaban dakaru, sannan dakarun da suka kawo Ilaila suka juya suka fice daga cikin wannan ɗakin. Suka bar Ilaila da shugabar su bi kacal. Duk da cewa Ilaila jaruma ce ta gaske, sai da kwarjinin wannan shugabar dakaru ya sa zuciyarta ta ɗan buga, saboda ta kasance mace mai ƙirar maza. Duk jikinta a murmurɗe yake, cike da ƙwanji da jijiyoyi sun tashi sun yi burɗin a jikin nata, kai ka ce ba mace bace. Sannan idanuwanta jajaye ne, ba kyan gani, kuma ko kaɗan babu annuri a fuskarta. Kai ko hararen mutum ta yi sai hantar cikinta ta kaɗa. Shi kansa murmushin ta yayi kama da fushin dodo. Ilaila ta dubi wannan mata ta yi murmushi kamar wacce ta ga tsohuwar ƙawarta, ba tare da nuna wata alama ta tsoro ba ko shakka. Sai Ilaila ta kai hannunta ta ɗauki wannan kofin ƙarfe da kuma tambulan na ruwan inibi, ta tsiyaya ruwan inibin a cikin wannan kofi na ƙarfe ta kai bakinta ta sha. Sai da ta kurɓa su uku sannan ta gyara zama, gami da yin gyaran murya ta sake duban matar a karo na biyu ta ce,